idan tsafi ko sihiri kake wa yata take son ka to ka gaggauta karya shi, idan kuma daɗaɗɗen kalamai gare ka to ka sani zan iya mai da kai bebe. Idan duk duniyan nan za su taru domin a ɗauke ɗan nan a kan shi da ci gaba da rayuwa. Mahmud, ba gori nake yi maka ba, gaskiya nake gaya maka. Fakat. A good governance must always learn to be capable, able, sacrifice, and selfless when it's come to handing help. He is a high-ranking personnel in the government systems, but what happens when the needy comes for his assistance? Find out in Bakin Rijiya. Kufaina Film Production Abuja now brought you the ever-marvelous movie saga called Bakin Rijiya. Ni abin da ke damu na honorable yanda ya hana mu cin kuɗi. Wato kenan shi kaɗai yake son ya ci kuɗin. Ya hana kuwa sakat. Kuma idan kika sanar da mahaifinki ba zan taɓa yafe miki ba. Ko kashe shi. Madina! They are long-term lovers and study in the same institute. But what is the occurrence of their separation? Find out in Bakin Rijiya, a movie with full of pathetic, agility, and full of humiliating, all in Bakin Rijiya. And now, the die has been cast. He has finally realized and succumbed to his mistakes when it was too late to cry. Zan iya batar da kai daga doron ƙasa. Dakta Madina, maƙaryaciya mai yaudari ya kai. In Alhaji Bala Ma'azu movie, the ever-incumbent in Kannywood, sha'aibu lawan kumurci. Mami, aure nake so. To. Me yasa ke mafarkin ki kawo mini talaka matsiyaci ya zama shine sirkina? Menene sana'arsa? Bakanike ne. Eh? Bakanike ne. Bakanike? Wallahi ina son ka, ba zan iya rabuwa da kai ba. Ka tuna alƙawarin mu. Bakin Rijiya. Bakin rijiya ba filin wasan yaro ba. Soyayya da ke na janye ba zan jure ba. Bakin rijiya ba filin wasan yaro ba. Zance na gaskiya soyayyar ka ba zan daina ba. Rana da wata suna da shaida kan soyayyar mu. Da gaske muke launi masani a tsakanin mu. Amma gashi ba sa so iyayen mu. Wai so sai mu yi kuɗi, talaka ba sa so dangin mu. Na duba rayuwa, daga wannan ba shi ne tsarin ba. Kyawun mace soyayya ta fi so ba komai ba. Bakin Rijiya. Babu wani bambanci tsakaninmu da kai Mahmud. Dukkanmu ɗaya ne a wurin Allah. Wataƙila ma kafi ne. Na zaci talaka kawai na aura yata, ashe mahaukaci ne kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Starring Anas B. Yusuf, Hawa Abdullahi Toro, and introducing the ever-young ladies of Kufaina, Zainab Abdullahi. Ka gaggauta rabuwa da soyayyarka da yata Madina. Dan Allah zai aji ka yi hakuri. Wallahi shi ne ke so, ba zan iya son wannan mijin ba shi. Executive producer Alhaji Bala Ma'azu, producer Anas B. Yusuf, assistant director Ahmad Kaka, and directed by the professional marvelous in Kannywood, Sadiq and Mafia. Soon to be on your doorstep.